gaskiya zan mare Can Allah ya fi dan Allah goye shi zaki je ne tabbata kai. da wannan Action. wannan ne drama ne to zai ne ga toro zai kore na rufe ido na ba kalle shi da dai ba kai na ake ba bayan tafiya Action. Kewar mahaifiya nake so. kwarai ke da magana ta domin na san yanzu kwata-kwata shi ba take yake amma mata yake Kai ce kana so ka ce mahaifina bai damu da ni ba, bai damu da wani gidan da ni ba. tabbas wannan ita ce gaskiyar magana na kima ina so ba ki shawara ki kokari ki cire wannan damuwa a cikin zuciyarki kamar yadda suka manta da wasu ke rayuwarsu Koma, to yanzu dai in kun tashi koma, ku koma. Allah ba shi kake magana ba, da wannan na ta magana. Ai. To ka kawai shi kake magana. Allah ku yi mana shiru zauren nasu. Let's go. Action. Waye ne? A tayar muna sin. Waye ne? Allah ya kai mu da In kun tashi koma. Ba ke gama ba sai mun koyi wani ya kunna data. wallahi. kwarai mahaifi na bai damu da mu bai damu abu wani abu Kaga inda ka gwamnati cewa kake mahaifinki baya cikin wata damuwa domin kullum sai na gan shi sai ka kalle ka sai ka ce kwarai ke da amma lokacin yana dire kwarai wannan shi ne gaskiyar magana ban ba ki shawara a'a kwarai shi yadda da magana shi yanzu ba ta ce yake take magana action kwarai ke da magana shi yanzu ba ta je yake na ba mu cikin damuwa da shi manka da shan kana so ka ce min kuma mahaifina bai damu da ni ba bai damu da ni ba kake ɗanin ba ka tafi ina jin wani abu a cikin zuciya da mahaifina yana cikin damuwa da tashin hankali a kai action ina ji